saba barka da sallah na sai bako ta fama mai godiya gun Allah sarki na ya rabba shine ya gwada mana ya wuce babbar rana mata da maza a tare yan group masoyan auta MG boy ku jere da za ku yarje ni gare ku zan zo in tare Allah ya dani da ku da shi kun so juna barka na sallah ga masoyan duka auta wakar ku ce na buga ku ji sautinta zane yi murna dukkanin ku in kun takata ni ma zane yi murna har da rawa da yi tsalle Muhammad ta gele get barka da sallah Abubakar ambara fa barka da sallah Adam ta gele get barka da sallah wata papi sai bawa ne barka Ibrahim na Halima barka da sallah Abubakar ta gele get ne barka da sallah Ambali na Rakiya da Amina barka da sallah Sanusi mazauni kwande ne barka da sallah Haruna na Maryama alakwata na barka da sallah Muhammadu dan Hajiya alakwata na barka da sallah Ayi Abdul na Salma na barka da sallah Hamma na Saratu na yi ma barka da sallah Sani na za ta gudu zango na yi ma barka da sallah Suleiman Angon Wafit na yi ma barka da sallah Iliyasu Bukama na Aniya na yi ma barka da sallah Ibrahim Tamalata na Sa'adiyya barka da sallah Haruna Tamalata na Hadiza da Bebe gaishe ka Buka Tamalata na Zayi da Zainabu Ahmad Tamalata na Sakina na yi barka da sallah Salutar Sabaje na Atika na yi barka da sallah Isotar Sabata na Fatima na yi barka da sallah Hasangatar Sabata yaro mai zamani gare ka Tayirtar Sabata angon Aisha barka da sallah Ibrahim ne gifon na Zainabu ne barka da sallah Idris gifon na Aisha da Rabi ne barka da sallah Hagali gifon na Aisha ne barka da sallah Imadu gifon na Aisha ne barka da sallah Hambuka na Rabia samu ne barka da sallah Zaka ne amena umma hima barka da sallah Umar ne amena Hawa ne barka da sallah Muhammad ne amena Hafsat ne barka da sallah Ismail ne amena Rakiya ne barka da sallah Bashir Kitwilita Nijar na yi ma barka da sallah Musa Lau Fatima na yi ma barka da sallah Mami masoyin Zainab gaishe ka Shaf Arafat ka dai barka da sallah Ya'u angon Shamsiya warau barka da sallah Isa ka so mai san ka da lumfunai barka da sallah Ato baban Sa'adiya da lumfunai barka da sallah Hakimu dan Hajiya ta kusa nai barka da sallah Naziru baban Hadi ba gaine barka da sallah Hamma angon bara idan nai barka da sallah Dan kosori kan bado ne barka da sallah Asuman dan Alhaji da lumfunai barka da sallah Baro kalle ne barka da sallah Ila zango dan gada ne barka da sallah Kefi kalle ne barka da sallah Sabi sawaga kalle ne barka da sallah
Ilyasu na Maryam kalle ne barka da sallah. Jahar Abbo na Rakiya ne barka da sallah. Farida Saudiya na yi miki barka da sallah. Nana Saudiya na yi miki barka da sallah. Lawisa Saudiya na yi miki barka da sallah. Fatima Saudiya na yi miki barka da sallah. Maryama Saudiya na yi miki barka da sallah. Latifa Saudiya na yi miki barka da sallah. Sale uba gidan iyela ne barka da sallah. Gurin masoyan auta yan ji gaishe ku. Zakariya auta masoyin auta yan jibu. Barka da sallah, barka da sallah, barka da sallah maza mata gaishe ku.